jama'ar kwakwaf ta taru a gaban kotu. Ba don su shaida makomar wani tantiri ba wanda ya addabi gari. A'a, wani dalili ne ya tara su a kotu. Wani mutumi ne wanda ba iya Indiya kadai ya kasance sananne ba. Fitaccen mutum ne a wasu kasashen ma da yawa. Mutum ne mai masana'antar zubin na'ura da ya fi kowa shahara. Wato Mr. Dragantara Krishna Raju. Wannan babban mutum da ya abubuwan taimako. Me gwaje wai? Waye babban mutumin wai? Mutumin wai kuke yabo? Wannan mutumin makashi ne. Yau ba ranar sauraron shari'a ka bace. A yau za mu zartar da hukuncin ƙarshe ne. Abin da ka aikata domin kare kanka ya yi sanadiyar mutuwar 'yan mata 10. Banda wannan, an kashe wasu mutum 25 kuma bisa umarninka don kawai kana zargin cewa za su iya ba da shaida a kanka idan an je kotu. Ka amsa laifinka akan duk waɗannan abubuwa da ake tuhumar ka kai. Shin da wani abu kuma wanda kai ko kuma lauyanka kuke son ku gabatar a wannan kotu? Bayan aiki da duk abubuwan da aka kawo gaban kotu, ƙarƙashin sashe da 310 dangane da lalata hujja tare da jirkita hujja, sannan ƙarƙashin sashe na 307 musabbabin aikata kisan kai na kai tsaye da aka san haka. Kotu ta yanke maka hukuncin kisa. Kotu ta yanke wa Ramakrishna Raju hukuncin rataya. Al'umma da kuma gwamnati sun yi na'am da wannan hukunci na kotu. Wayyo Allah, bugun zuciya ta hawa yake, sauri ka kawo alluran nan. Zai faru tashi dai haka. Nan da wani lokaci kotu za ta sa ranar zartar da wannan hukunci. Ka shi talabijin din nan, ka shi yanzu nan. Abin da ke damun yarinya shine labarai dangane da za a kashe babanta. Kada a zaki kunna talabijin din nan. Lauyanka ya je kotu domin samun izini na musamman na haduwa da kai. A matsayinka na ɗaurare mai jiran mutuwa, ba za a bari ya ganka ba. Magana yake so da kai. Idan ana so kai a kashe ka, mai yiwa sai an rataye ka, amma ita kuwa yarka za a iya shege ta da zara an zare wata 'yan roba. Ka tuna wannan yayin magana da shi. Me yasa ka amsa laifin da baka aikata ba? Rayuwarka ta kasance madubi ce ga miliyoyin mutane. San babu adalci ka rasa ta wannan hanya. Don Allah ka sa hannu a takardar ɗaukaka ƙara. Yanzu rayuwa ta bata da wani amfani. Rayuwar 'yata ta fiye min muhimmanci. Don Allah, ka je kawai. Ko da ka miƙa wuya ga al'amura ka amsa laifin da baka yi ba, kotu za ta iya amincewa, doka za ta iya amincewa, amma Allah ba zai taɓa amincewa ba. Allah ne zai iya hukuntawa shirin ka ya dawo tsawa, hawayenka su yi ambaliya kamar tsunami, ko kuma raɗaɗinka ya koma makamin da zai ceci rayuwarka. Allah ne kaɗai zai iya hukunta wannan. Allah ɗaya. Dalilin da ya sa garin Anantapur yake cike da yanayi irin na biki a yau din nan, saboda ya kasance a hali yanzu a cikinsa ake gudanar da auren Priya Rao, ya mace tilo ga babban ministan jihar mu Raidu. Auren yana samun halartar manyan masu matsayi a ƙasar nan, har da shugabannin yankuna, wanda hakan ya haifar da yanayi mai daɗi a ta ko'ina. Jama'a ana ta annashuwa. Yanzu haka gwamnar jihar ke isowa wajen taron. Shugabannin jami'an tsaro na jiha har da 'yan sanda sun zo yi mata maraba. Barka ne maraba. Sannunku. Maraba mana. Fatan kuna lafiya. Sannunku dai. Ina babban ministan yake ne? Da shan madam. Barka dai babban minista. Barka ne. Ga babban ministan Chhattisgarh. Sannu madam. Wani ita ce gwamnan. Ga matata Nirmala. Barka dai. Kawu bismillah. Wannan kawuna ne. Barka. Shi ne karfin tubalin gaba ɗaya siyasar mu ta wannan yanki. Ba dan shi ba da duka ba za mu kasance ba nan. Sannu. Yawa. Wane ne angon? Dan yayana ne gashan. Ni ne mai kulawa da jiha. Shi kuma shi ne mai kula da wannan yanki. Oh, kenan tuwo na mai na za a yi. Da iko da yarka duk suna gidanka. Sa karkaro kawai. Wani ne kuka tsaya kuna yi? Da ba ta yi haka ba. Yanzu ta zama mana da kima. A bainar mutane da yawa. A'a, kawo ba za ta zube ba. Ta yaya? Ba ga kanan ba. To ni da me zan iya yi? Duk manyan baki da suka zo halartar bikin 'yata, ina neman yafiyarku. Wannan aure an ɗage shi. Domin shugaban wannan ahali, uba gare mu, Allah ya ɗauransa sanadiyar bugawar zuciya, matsanancin farin cikin cewa jikarsa za ta yi aure ne buga mashi zuciya. Yanzu muna cikin alhini. Sai zuwa wani jiban da kowa ya ka kirawo baban shi. Kai Mallesh, na sama ma takardar gidan nan ko ba haka ba, amma har yanzu baka turo 'yan canji ba. Navin bai, na rantse ma filin ma sai da shi zan yi. Da zarar ciniki ya fada, zan tura maka kudaden ka. Inda ni na baka aiki zan biya ka.
kai ma an ka ban aiki dole ka biya ni. Idan kuma baka cika alkawarin ka ba to wannan filin zan cinye shi ka gane ai. To daga nan wa zai karba ma? Wa zai ce shi kake nan? Yalla bai, don Allah ka yi tunani da kyau. Samunsa babban taimako ne ga hukumar mu. Mun yi ayyukan sirri da yawa tare da taimakonsa. Banda wannan yalla bai, duka manyan cikin jam'iyyar ku da suka zama barazana a gare ka, shine ya kawar da su duka. Kuma shine ya kwato dukkanin filayen da ka nuna kana so su kasance a ƙarƙashin ikonka. Kai gaskiya ba taimaki shugaban 'yan sanda. Kun yi amfani da shi. Ni ma haka. Ban musa wannan ba. Amma kuma ba za mu bari wanda ya taimake mu ya tasa ya kai matsayin da zai daidai da mu ba. Domin isa wajen da muke so mu je, mu ne za mu hau bayan doki, ba doki ne zai hau bayan mu ba. Kai Sanje, lokacinsa ya ƙare. Babu wani ran da na sheke da zai tafi a banza. Imma dai hakan ya taimaka wa jam'iyya ko kuma ya ɗaukaka ƙimar mai gidana. A shirya jana'izarsa. Yalla bai, babban ministan Andhra Pradesh. Na'am, Raidu, ka yi haƙuri ba. Ban samu shigowa ba saboda sabgogi, to ya auren ya wakana. Ta yaya ne zai wakanan tun da ka turo ɗanka ya zo har gida ya sace min iyata ya gudu da ita? Ta yaya ne auren zai wakana Ranjit Reddy? Domin tattala kimata a gaban manyan baƙina. Ta kama ni dole sai da na kashe kawuna da hannayena wanda ya ɗauke min. Yata ya gudu da ita ba zai taɓa kasancewa a raye ba. Ni ba ɗan ubana ba ne idan har ban sare kan ɗanka a gabanka kuma a gidanka ba. Kuma ya zamana ga wannan yanki na sadaukar da hadayarsa. Maza, bismillah, ba ma kofar gidana ba. Idan ka isa ka ketare iyakar jihata. Ba dana ne ke tsaye tsakaninka da ‘yar kaba daga yau. Ni da ke tsaye tsakaninku. Yi abin da za ka idan ka isa ka taba shi. Ba a iya siyasa ba kadai. Ni da shi abokan harkalla ne a komai fa. Me yasa baka gaya min ba? Baba na ba zai saurare ka ba, shi yasa na ce masa ya zo. Da lamarin siyasa ne shine zai saurare ka. Amma idan ya yanke magana akan ‘yarsa, ba zai bari ta ƙetara ba. Kamar ni ma kenan. Ko da abokina ne ba zan bar shi ba. Muddin idan abu ya shafi, jini na ba da gaba. Yanzu lamarin ya zo gabana. Don haka duka ku bi ku shiga ciki. Zan ji da komai. Wace biki shugaba yan sanda. Yalla bai. Magaucin fa ya kai. Me zami? Me abin yi? Kamar yadda ka umarta yalla bai. Ko kofar gari ma ba zai ƙetara ba. Sarki, ka umarce ni. Fede shi zan yi na raba shi gida biyu sannan na dawo ma da yarka. Umarce ni. In dai har gwabzawa fito na fito za mu yi, to menene zai sa na kashe kawuna? Ya sanna da kyau kuma nima na san shi da kyau. Cikin sauƙi zai iya hakaito abin da zan yi. Lallai muna neman wani ɓoyayye mai cika aiki. Ka nemo mana Jacob. Waɗannan duka ina da su. Ina babbar. Sulema maza kawo irar Mexico. Laushi kamar mai, nisan ta ya kai kilomita 1. Karfinta ya kai ta yadda za ta iya fasa rigar alburushi ta keta ta cikinta. Abin harin babba ne kuma dama ɗaya gare mu. Waɗannan sun wadatar. Ina neman tsarin zirga-zirga na babban minista da duka iyalansa. Gobe da kai wani biki da za a yi, an gayyace babban minista. Kun shirya? Babban yaya mun shirya. Da zarar bikin ya soma, ku yi wa babban bijimin da ya fi sauran bijimayen karfi allura. Hakan zai haukata shi ya faro mutane. Dan wannan kawar da hankalin jami'ai din ya wadatar. Ni kuma zan samu abin farmaki. Baba? Ka zo nan kai babban ministan jiha ne, to amma ni me nake yi a nan? Gaba ɗaya jiha ta san ka a matsayin kai ɗana ne. Amma kuma yana so mutane su ganka a matsayin mai jiran kujerar babban minista. Abin ganar mu! Hatimin alfaharin mu! Alfaharin Hyderabad! Bim da Maharaj! Me ya faru ne? Me bijimin ke dakatar da mu yin labai? Da yadda ake ciki kuyo babban bijimin na allura, domin idan ya haukace to babban mahalukin da zai iya sarrafa shi. Ne a can. Ina ganin ya fusata ne labai. Yaranmu za su ji da wannan. Idan ne mazga sai an ji amsawarta a Golconda.
mutum sai ya tsinci kansa a salibanda. Ku taho mu gani. Lallai aka ga wata yan aikin nan. Yawa baka samu ba, ka fadi kawo. Dama bayan kai ne. Kawo ka kawo da dai ne fa. Babban yaya, mutum ya hau bakin aiki. Na sani, ai shi ba iya kadai. Shi ma shi ne. Ya samu. Zan tsire. Na yi asarar kyakkyawar dama. Waye wancan da ya bata min dama ta? Majingine batun mu tukunna, mu ji da wannan alburushi ya sama. Sanadiyar haukashewar bajimi, hankula sun koma kansa, kuma kai ma za a iya ganin ka. Ni dan cikin sashen fikira ne. Na san karfin sanayyar alakar su, za su bi diddigin ka. Dama ɗaya rak kake da, ita ma din sai kai sauri. Kada ka tari waɗannan gwanin sha'awar idanun hasken ranan. Ka ci moriyarsa. Madam, atisayen nasuwa kike yi? Nan to ai da zafi. Rana za ta tafi miki bata, dan Allah ki koma ciki. Baba! Lafiya? Mama, zan yi magana da baba. Da Allah ga mu da me ya faru ne? Dan Allah, baba kawai. A'a, ina buƙatar kariya har haka ne da za a kare ni daga hasken rana ma. Ina dawowa daga ƙasar waje fa na riga na gaya maka. Cewa ƙa'idojinku na aiki kar su shiga min rayuwata. Baba ni bana so a ganni a matsayin 'yar babban minista. Ni ina so na yi karatu na anan ne kamar kowace yarinyar gari. Zuwa yanzu na samu na killace wannan sirrin daga yawancin ƙawayena. Ina matuƙar cikin farin ciki. Don Allah ka yafice min matakan tsaron nan. Kamar yadda kika ce, shi kenan. Na gode baba. Tun gashi, a wannan lokaci da yawancin ɗalibai ke harin karanta wani abu mai maiko. Abin gwanin ban sha'awa yadda ɗalibai da yawa ke zaɓar ilimin siyasa. Abin da daɗi. To mu tattauna akan ayyuka da za ku iya yi bayan kammala karatunku a wannan fanni. Za ka iya zama ɗan jarida, mai fashin baki ko mai nazarin zaɓe, mai ba da shawarar siyasa ko ma ɗan siyasar da kansa. Kowannen ku ina so na san menene harinsa na kansa. Daga ina ma za mu soma. Aha, kai. Yalla bai. Me kake son zamowa? Pathologist. Ba pathologist ko gynecologist bane ba fa. Political analyst, wato ma'ana mai fashin baki akan siyasa. Mai kalmar da na faɗa. Political venomist. Venomist fa shine mutumin da ya shahara wajen tuttudawa abu guba fa malam. To ai yalla bai wannan shine yayin yau. Yayi kuma? Wannan yalla bai. Me analyst ke nufi? Ka samu jiha kamar a ce ku diddifi mai garo-garo ɗin ruwa, ka mulke jikinka da tabo ka fada ciki, ka yamutsa hazo, ka sa ruwan gaba ɗaya ya dauda, ka yi amfani da kabilanci ka farraga mutane, ka yi amfani da wasu abubuwan da ba su taka kara sun karya ba, ka sanya mutane su tsani junansu, yayin da al'umma ke cikin wannan rudani ko? Sai kuma ka soki wani mutumin kirki, ka bata shi, so kuma na banza ka gyara su, ka sa su yi nasara. Yalla bai wannan shine yayin yau, wannan shine yayin yau. To daga nan ne sai mu fara samun ƙarin girma yallaɓai daga nan kowace jiha to domin ganin ma an tayo cikin kududdufin su ma an sauya su sai kaga sun fara an tayo mana kudade ba gotawa. To al'umma kuma fa. Wace al'umma kuma yallaɓai su kawai yadda zaka yi da su kawai ka suburbuda musu nabati. Nabati? Hakan da saukin aiwatarwa ne? Kwarai ma ko yallaɓai ta sama ka shaka musu ciyawa ta kasa kuma ka zuge nono ba mai kalubalanta ka yadda da ni yallaɓai wannan shine garanti na rantsaye. Waɗannan ba ayyukan mai fashin baki ba ne. Sai dai ayyukan nan ta'adda. Yalla bai to ai wannan ita ce diplomasiyas. Kai ya isa zauna. Za ka bata sauran ɗalibai. To yi gine labai. To ke miji naki. Yar gwagwarmaya yin labai. Dalili? Ina muradin na ga al'ummar da babu wariya a cikin ta labai. Ta yaya? Da farko dole mu raba mutane da son zuciyarsu. Dole mu raba su da jikimar su don raba su da fanka. Ya waje ba mu ɗago inda ke can ƙasa. Masu shi dole su agaza wa marasa shi. Domin cimma haka, dole kowa sai ya koyi tunanin bambancewa tsakanin abu mai kyau da kuma mara kyau. Zan yi yunkurin cimma hakan har zuwa numfashina na ƙarshe. Kai, abu na musamman. Bayan sauraron wancan shirman banzan, kalamanki sai suka sani ji kamar na saurari ramayanan. Yaro mu ji naka. Me kake so ka zama? Babban minista. Mene? Babban minista ma? Kawai kai tsaye? Kwarai, shi nake son zama. Dalili? Saboda matsayin na dauke da iko yin labai. Fitilun ba da hannu ba mai dakatar da kai. Yayin tuki ba mai bincikar ka ko ka kwalbe in ka ƙara shekarar aihuwa a gaba ɗaya jiha ko ina sai an sa hotonka. Yayin ba da gudunmuwar jini ko ta abinci dole sai ka kashe kuɗaɗen ka. Amma matsayin mu na babban minista a gaba ɗaya jiha sai mu haɗa shagali mu kashe ko kwandala ba. A dalilin waɗannan kake son zamowa? Kwarai.
To ta yaya ne zaka zama din? Ba da cin hanci, kwadaitarwa, garkamewa sannan duk wanda ya kawo adawa gama da shi. Kana waɗannan din sai ka zama? Na yanzu ba ta haka ya samu matsayin ba?